Bashir ka zama ango Khadija amarya Khadija ce amaryar Bashir ango galele Bashir ka zama ango Khadija amarya Khadija ce amaryar Bashir ango galele. Allahumma salli ala Muhammad habibi manzona mu dan Amina dan gatar rafi salati nake yi ma annabi ne kai zambi burina a gare ka ya rasulullah habibi ranar lahira ranar da za a yi sabi ka kai mu gaban rabbana ka ce masa ya rafi a gafarta mana dukan zanubai munana amin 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 ya Allah amin. Soyayya kala kala a fannin rayuwa samun mai san ka da gaskiya ai shi ne garkuwa mata da yan samari mi so ba rabuwa mu je dandali mi yi wasa har mi yo yan rawa tsoho sai da tsohuwa ni kuwa sai dai sabuwa tunda Bashir a yau na ganshi ya ɗauko tsuntsuwa mai ladabi da biyayya rabbana kai mana garkuwa amin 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 ya Allah. Bashir dole na gaida kai da soyayya ka iya ka zama jarumi Bashir ka zama to tsintsiya mai share duka face ran Khadija mace tsantsar so da tausayi a soyayya ka iya sarki sai da gimbiya ya riba sai sarauniya soyayya da amana soyayyar gaskiya Allah dora mu a hanya ta tarbar gaskiya amin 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 ya Allah. Bashir na kuma gaida kai na maka fatan nasara Allah muke nema dan mu ba mamara salloli da addu'a da su kaiyo nasara ka sace duka zuciyar Khadija kai shura tunda kana da Khadija gimbiya ba ka da tsara da sanyin safiya na san ake kamo fara Allah samu mu dace mahautar barsira amin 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 ya Allah amin. Bashir ka zama ango Khadija amarya Khadija ce amaryar Bashir ango galele Bashir ka zama ango Khadija amarya Khadija ce amaryar Bashir ango galele. Bashir ka zama ango Khadija amarya Khadija ce amaryar Bashir ango galele Bashir ka zama ango Khadija amarya Khadija ce amaryar Bashir ango galele. Bashir ga shawara ta gare ka zo ka dauka ka san za ka sauke nauyin da Allah ya baka amma yau ranar bikin ku ce zan tuna maka ci da sha sutura aiki suna kanka ka bata dukkan kulawa mai kyau banda duka ka sanya ta farin ciki a rai kadda ya kuka fata na Allah saki ya taimaka maka amin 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 ya Allah amin. Sannu Khadija gimbiya amarya mai kirki kun ki nazo da yar nasiha ki daure ki dauki inda zama na lafiya ya mu zama dan sarki da farko ki ya hakuri ki zauna da mijinki ki bashi dukkan kulawa ki jashi biki ki tsafta ki kwalliyar da zai yi mamaki ki sa mai farin ciki a rai Allah ya biya ki amin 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 ya Allah amin. Bai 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 na Khadija kwana da dangi duka yau na Khadija Bashir ya ja sun ja ya ja na Khadija kuma da abban kwana suke da na Khadija yan uwa da kawaye duk na Khadija sai hakuri a yafa laifukan duk da kadan ja dan Allah dan manzo an gwanna na Khadija amin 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 ya Allah amin. Dangin ango da amarya duk ina gaishe ku kun yi kokari a yau jinjina a gare ku iyaye maza da mata ina gaishe ku roƙona Allah Allah ya ja kwana gunku amin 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 ya Allah amin. Har da ganne kuma ina gaishe ku sai murna kuke dai a yau kun haɗa kanku Bashir dai da Khadija yan uwa ne a gare ku ga abokai ga kawaye dukkaninsu sun zo sai murna suke ta yi ni kwa waka na ɗan zoro kona Allah Allah domin annabu manzo ka ba su zaman lafiya Bashir da Khadija amin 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 ya Allah amin.
zama ango Khadija amarya Khadija ce amaryar Bashir ango galele Bashir ka zama ango Khadija amarya Khadija ce amaryar Bashir ango galele NUS Mix.